أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ احبطوا مصر فإن لكم ما سألتم وضربت عليكم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون والنجم ونآيكم الله سبحانه وتعالى يكتوى ضربت عليهم الذلة ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يقتلون النبيين بغير الحق ذلك بأنهم قالوا يقتلون الأنبياء suna kashe annabawa sun kashe annaba Allah ce duk annabin da suka kashe mun rubuta yana nan a rubuce bin nasbi asama lamun qatla wa qira'a bil rafa'i qatlu ko a ce qatlu ala qira'ati la'i sayuktabu madha qatluhumul anbiya kashe annaban da suka yi sayuktabu da sannu za a rubuta بغير حق سنة كشف سبعة تارد حق إبا بالنون بغير حق ونقول ذا متيمس أران تاشن إياه بالياء ويقول كم ألا زيتيمس أي الله لهم في الآخرة شين ألا أران تاشن إياه على لسان الملائكة أما تحرش الملائكة ذوقوا عذاب الحريم وتنتن أزابة غبرة أي النار المحرقة غبرة وتنئر قوان جكي وقال لهم إذا ألقوا فيها za a ce da su lokacin da aka jefa su idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur sai Allah subhanahu wa ta'ala ce me yasa za mu musu haka sai ce zalika zalika bima qaddarat aynikum wa anna Allah laysa bidhallamin lil 'abid Allah ya ce mu musu haka ne saboda me bima qaddamat aydihim saboda irin ai abun da an hannayen ku suka aikata abara biha anil insani an abbar hannu mai ko a ce saboda kai abin da ka aikata sai aka ce saboda abin da hannu ya aikata me yasa ka li anna akthar al af'ali tazawulu biha saboda yawan aiki hannu ake yi da shi ko dan zama kai magana da me ta dauka abu wa ba ta bane wannan lokaci ma za ka fada da yake da hannu kasa hannu dai shine dai ummul kaba'ith ko ko mutun ya rubuta dare ko mutun ya rubuta me aka sun dare in zaki zagi a YouTube da me zaki rubuta a Facebook da me zaki rubuta a WhatsApp da me zaki rubuta Instagram da me zaki rubuta wa ta rubuta da baki shine hannu shine dai in za a yi duka da me ake in za a yi kisa da me ake din yadda za a yi hannun dai shi ne shi sa Allah yake cewa bima qaddamat aydikum saboda abin da hannayenku suka gabatar da shi wa anna Allah ku sani cewa shi Allah laysa bidhallam ba mai yawan zalunci bane ko kuma ba mai matukar zalunci bane lil abidi ga bayan shi bi ma'ana Allah bai azabi bane baya zalunta kowa Allah wala yadhlimu rabbuka ahada ubangijinka bai zalunta mutum daya sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ce alladhina qalu alladhina qalu inna allaha ila ilayna alla nu'mina li rasulina hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar wa laqad ja'akum rusulun وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين الله سبحانه وتعالى سيأتي وإن اليهود وإنهم حالي وسولهم الذي قالوا سولهم وإنهم وإنكم سكتي دباكيسو كون سنة من يفعلوا نفرقوا لقد سمع الله قول الذين قالوا حقيقة الله جميع زنتم وإنه سكتي سيأتي بي زي مس أزابا صبر أزابا مي غوبرا سيأتي بما قدمت أيديكم صبر أبن دهان ما يقول سأخايكتا سوى نيني وإنه حديث سيأتي الذين قصوني وإنه
kalu da suka ce me suka ce kafin su ce wannan menene suka faɗa har Allah ya ce zai musu azaba hadisi ya tabbata na annabi Muhammad Abdullah ibn Abbas yake cewa lamma nazalat man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsu wallahu yaqbidu wa lahu yaqbidu wa yabsu lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar man dhal ladhi yuqridu Allah wa ne ne wannan wanda zai ba ma Allah rance qardan rance hasanan kyakkyawa Allah yana son rance amma kyakkyawa ko ba a ce muku ku ba ma Allah rance na to dan Allah a cikin ku ta taba tashi ta je ta ga Allah ta bashi rance eh in zan karɓi rance a gurin ki misali in zan karɓi rance a gurin ki wa zaki ba ma rance ni zan karɓi rance a gurin ki wa zaki ba ma rance zaki tura mun ta cikin waya ne ya za a yi hannu da hannu inda hannu sai dai in kuma transfer ne za a yi shi cikin account amma wa aka ba ni ko wani ni din da na ne barance to amma da Allah ya ce a ba da rance sai ce ki ba ma wa eh sai ce me miskini ya ce wane ne fakiri ya ce wane ne maraya ya ce wane ne makusancinka ya ce wane ne as-sa'ilina ya ce wane ne firriqabi ya ce wane ne lisa'ili wane ne wal mahrum da mai roƙo da mai bege roƙo amma shi ce ka zan ka bashi rance ne shi za ka ba rance amma ni Allah ne zan biya sai yahuda suka ce Muhammad abin ya kai haka iftaqara rabbuka ubangijinka ya zama matsiyaci ya talauce فسأل عباده القرض هل يا كاينه نيمان رانشي ابو بايش سي الله ياتي لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير حقيقه الله جي مغانن ده سكاشي الله ما تدلش كما با نان بابا وان اي سكاشي منين ايه يد الله مغلوله هل الله بلاده هو hannun Allah hannun ɗan dambani kullum a kulle yake baya sakuwa sai Allah ya ce bal ghullat aydihi wa lu'inu bima qalu ya ce hannunsu ne na rowa da ya huɗe marubuci ne na ƙarshe Allah ya ce an tsine musu da irin maganganun da suke shi sa ya ce duribat alaihim dhilla wal maskana duribat alaihim maskanatu wa dhilla dukka talauci da kaskanci da wulakanci Allah ya buga mabe hu su ne kaskantattun halittun Allah subhanahu wa ta'ala wannan hadisi Abu Hatim da sauran malamai suka rawaito hadisin yana da tsayi shi yasa Allah ya ce alladhina sunne wa da sifatu lil ladina qabla shine sifa ne na wa'ancan na baya qalu suka ce inna Allah haqiqa Allah ahida ilaina ay qad tabbas ahida ilaina fit tawrati yayi alƙawari da mu cikin at-taura menene alƙawarin da yake su gurguja mun suka ce Allah nu'mina li rasulin duk wani manzo da yazo kai mu imani da shi in dai manzo yazo kai mu imani da shi hatta hasse ya atina bi qurbani sai yazo mana da wani irin abin da yake nuna kusanci zuwa ga Allah bi ma'ana sai yazo musu da shaida wannan irin sheda sheda fa yan manzo Allah wannan mu'jiza zo da ita na'am manzo Allah mu'jizan ya zo da ita na'am ya annaka lina sai wannan tura wannan tura mu'jiza annabi Muhammad ne mu'jiza annabi Muhammad Qur'ani annabi Musa ne mu'jizan shi sanda da hannu annabi Isa ne mu'jizan shi eh hada matacce annabi Isa zai dauki laka ya cukukuɗa shi ka haya a tattai sai mishi surarsu menene tsuntsu fa yakunu tsaira ko ɗa'ira sai ya zama mai tashi ko zama tsuntsu bi maza bi idinillah da idinin Allah wa yubrihul akba wal abrasa wa uhyil mauta bi idinillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadkhuluna fi buyuti annabi Isa ya ce zan ba ku labari don Allah dukan dukkan cikin nan
ba yasan abin da nace da asuba ba ba yasan abin da nace da asuba amma annabi Isa yana kallon ka sai ya ce a a da asuba ka ci da mami ne ka sha ci ka sha da madara ko ba madara kai kaza kai kaza sauran ma da karege yanzu yana nan ka je kitchen ka boye shine wannan da kuma ma ta akuluna irin abin da kuma ma tadakhuluna fi butukum da abin da kuka boye shi a cikin gida sai ce duka yace ji itukum bi ayatin da rabbukum yace wannan na zo muku da aya ne daga gurin ubangiji fattaqullaha wa atiiun ku ji tsoron Allah kuma shi biyayya sai ce inna allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim Allah shine ubangiji na shine ubangijinku kuma ban Allah yadda da shine mahalicina shine mahalicinku wannan ita ce mi kirkira hanya ita ce hanya madaidaiciya Allah subhanahu wataala ka dora maka ta sai suka ce ba za mu imani ba saboda annabi Isa ya zo da kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza mutum yake taruwa annabi Isa ko bai taruwa eh annabi Muhammad mu'jizan shi ya takaita Qur'ani to eh ame annabi Muhammad bai iya tare da matacce yana yi na annabi Muhammad ya tare da matacce wani ta baci ba duk wanda ta jira ta ce mutum ta su littafin ashafa an fi sanin shi da ashafa ko ashifa bi ta'arifi huquqil mustafa na al-qadi yad mutum ke so ki ce karanta miki da kafar ko haka shi ashafa ce je makaranta ya ko so ki al-muhimmi ku gane an kamo wata wace sai ta taba ganin damo damo da aka yanka mafarauci ya kamo damo damo ya riga ya yanka kaddara a ce kin yanka rago an yanka rago yanzu ragon da aka yanka jinin ya gaba zubewa ya bushe ya dauki awa yanzu ke kina tunani zai iya tashi eh annabi Muhammad ya ga mai farauta sai ce na eh sham sharo sai yake cewa kai imani madan lokacin da imani ba sai ce imani saboda me sai ce ni manzon Allah ne zuwa gare ku manzon Allah ya to me zai shedar da cewa kai manzon Allah ne sai manzon Allah ya ce me ka kama sai ya ce dawo yana da laifi da yace tuni da yanka shi yace fito da shi sai fito da shi yace wannan daman shine zai mun shiga zai maka shaida eh zai maka shaida ce eh shi zai mun shaida ni manzo Allah ga da mafi ayyuke sai manzo Allah ya ce dawo wane ne ni sai dawo sai kada kanshi sai da sai ya ce ashhadu an laka rasulullah na shaida kai manzo Allah ne wala Allah ba mutum za ce yayi dogon suma amma da wanda aka yi kashi ba eh annabi Muhammad jadi yace annabi Muhammad ya dinka kasa ya zuba mu a hannun da Anas yace sai ni duka sanin yana cewa subhanallah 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 annabi Muhammad masallacin shi yana kan me yana wa'azi a kututturar da biyu a ranar da sai wata mata ta zo ta same shi sai ta ce manzon Allah tuntuni duk da ka zo garin Madina kana fado ba akan nan ɗana ya je ya koyi aikin kafinta ya gode ya iya yi maka mimbari in sa shi ya maka sai ta ce sai ya ce a ai yayi muna so hadisi yana cikin sunan Imam Tirmidhi inda sunan na Imam Abu Dawud sai ta je ta giya madanta ta je ta giya madanta sai ma manzo Allah ya minbari sai aka dauko min da sai aka samu salati manzo Allah aka aje sai manzo Allah ya kai minbari ya bar mu kututuran da biyu sai ya zo har minbari yana har minbari da fara kuka mutanen masallacin sai suka ji kamar ana sai suka rasa me yake kuka su ne suna jin kuka ana shasheka suka rasa me yake akai kowa yana kallo sai duba wanda sai gaba shi bane wanda duba masallacin shi gaba wani ya dauka wazi ne ya rasa wani yake kuka sai suka ga manzon Allah
sai yazo sai ya sauke sai ya samu wannan kututturin da bibin sai suka gina jijjiga shaka yana jijjiga shaka kamar da ake musu dan jinjiri yana kai shi insha Allah zaka zama ɗaya daga cikin mambari na a cikin gidan aljanna sai suka dawo haka su gaba ɗaya sai da kuma matsala to manzo Allah ya kuma da ita ce ki magana yana gama wannan sai suka jo da kukan ya dauke tsaf sallallahu ta'ala alaihi wasallam duk manzo Allah ya zo da amma suka ce ba su imani ba sai dai ka musu abin da wuta za ta zo ta ci daga sama hatta ya ce na bi qurbanin ta akulu gunna wuta ta zo ta saka maka ta ci sai Allah subhanahu wataala sai ya ce ne ulce ne da su qad ja'akum rusulun min qabli kace musu ai manzanni sun zo kafin annabi Musa da zo ba annabi Isa da zo ba bil bayyinati da ayoyi wa billadhi qultu da kai irin abin da kuka ce masu zo muku da shi annabi Musa zo da haka annabi Isa zo da kaza da kaza sai Allah ce falima qataltumuhum mai yasa kuka dinga kashe su in kuntum sadiqina inda ku kasance masu gaskiya ne da abin da kuke faɗi saboda haka ina gani lokaci ya yi kuma kamar akwai tambaya da jiya aka bani za mu amsa abin da kuka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi wanda kai kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafi mana kuma subhanahu wa ta'ala ya yafi mana sai ta ga lallai yanzu ya fi son wancan
ya dan fara karkata zuwa gurbinci ita kuma yanzu gashi ta tsufa yara sun mata yawa in ta yi masifa in ta yi kaza bala'i in ta yi kaza sai ta yi tunanin fa to karba saboda magana da yake wancan ko kuma karkura Allah ya ce in tana so za ta iya nema a zauna a sulhunta sai ta sayar da wani haƙoƙinta sai ta sayar ta sayar da wani haƙoƙinta ta karya su ta ce to shikenan ni dai na da zan zauna tun da yara na sun kai sun girma sun yi wayo shikenan to sai kai ta yi dai ka ban ni zauna a gidana in ci gaba da lura da yara na za su dinga kama abinci addini musulunciya da zuwa bai fara gidan manzon Allah ba tsakanin na Saura da na Aisha kwanan da na Saura sai ta barba na Aisha manzon Allah ya Saura tana da shekara kusan 50 da wani na Aisha kuma aure ta tana da shekara bakwai shi da kwa ta tare tana da shekara tara sai ta zo tana gwargwada tana kararraya tana kaza tana kaza ita kuma ko ba haka bane ita kuma ta zo ba to ba to ba ne manzo Allah ne ka banda a gidan ka amma kwana na da lawa ta hada din na ba mu Aisha Allah ya sa mu dace la sani yana da tafi da bayan ta mata yi sallama ta ce don Allah malam menene maganin mantuwa dan shi yake damuna za a yi karatu a baya amma sai in manta amma ana fara fa ba sai in tuna don Allah ina buƙatar addu'a da shawara mala to na farko kamar yadda ta nema menene maganin mantuwa malamai suka ce na farko mantuwa daga shaidan ne annisiyanu wa shaitan shaidan yakan sa mutum ya dinga mantuwa saboda ayoyi da dama wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fa sajadu illa iblis aba fa qulna ya adama inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min al jannati fa tashqa zai mantar da su daga aljanna me yayi faru annabi adam bai manta da abin da Allah ya ce wa makar shaidan fitar da shi sai ya manta wai sai shi ya manta Allah ya ce wa idza ra'aita alladhina aqashe ne ce wa imma yunsiyannaka ash-shaytan idan shaytan ya manta da kai istahwada alayhi ash-shaytan fa ansahu dhikra Allah shaytan ne yake musu kutsari a kuma sai manta da su mene amma ta Allah to malamai sun kokari kamar wannan malami ya kokari ya kawo abubuwa da har ya kace ilajin musiya magani na mantuwa amma sai kafa dalili da hadisi kuma sai malamai suka ce hadisi bai inganta ba hadisi ne dogo hadisi Abdullahi bin Abbas walalla wasu sun taba ji walalla ba su taba ji ba hadisin da ake cewa in kana manta da ko kana hadda ranar juma'a kai raka'a hudu ka karanta ta doguwar addu'a malamai suka ce hadisin bai inganta ba Imam Ibn al-Jawzi afwan Imam al-Dhahabi a cikin sayru alamin nubala da ya kawo yace a cikin sanadin hadisin akwai al-walid ibn muslim al-walid ibn muslim ko ai ittifaqi gabaki daya akan shi munkarul hadisi na farko kenan imamu darul qutni yace nayi bibiye na samu hadisin da hadisin abdullahi ibn abbas na ali ibn abi talib hadisin mawdu'i ne hadisin ƙarya a kan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam Imam al-Hakim yace ni ba na bibiye hadisin na samu hadisin shi saboda wannan wali al-Walid ibn Muslim munkarul hadith munkarun jiddan munkari ne jiddan hadisin da ya kawo ba amfani da shi saboda hadisin na ƙarya ne an tambaye Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Bas ana tambayen shi cewa yayi menene hadisin akwai ina tambayen yace hadisin yawa yace laysa bi sahih walakin al-mu'min yasta'inu billahi fi kulli shay yace hadisin can da ake kafa dalili da shi ba dalili bane yace ba ingantacce bane amma sai dai ana so mu'mini ya dinga taimakon Allah a kowanne al'amari shi fi hifz al-qur'an wa hifz as-sunnah lokacin da kike kokarin haddan qur'ani ki yawaita addu'a wa fi jami'il ahwal da abin da zaki ki roki Allah yas'alu Allah an yu'inahu ala hifzi ki roki Allah ya taimaka ne ya fada wannan fatawa ne da ya bayar mushafahatan ya bayar a baki kuma aka rubuta kamar yanda
aka rubuta haka naji da kunni na Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz Akasir yana faɗi ya aka mishi tambaya akan wannan hadisi to saboda haka wannan hadisi abinda ya kamata ki kawai abinda ake so ki roki Allah Allah subhanahu wa ta'ala ce wasta'inu bis-sabr was-salat wasta'inu bis-sabr was-salat innaha lakabiratu illa 'ala al-khashi'in wasta'inu bis-sabr was-salat inna Allaha ma'as-sabirin hakuri sai kin yi addu'a Allah ya saki zama mai hakuri har Allah ce ku nemi taimako da agaji na Allah akan zama mai hakuri ku nemi taimaki taimako da agaji na Allah akan ya bani ikon tsayi da sallah sallah ma sai kin nemi to in zaki nemi taimako akan tsayi da sallah in zaki nemi taimako akan tsayi akan mai hakuri to akan hadda ba zaki nemi taimako Allah ba to shawaran da zan baki wannan kenan mantuwa da kashe din shawara shine na farko ki nemi taimako Allah kiyawaita addu'a kiyawaita addu'a kuma abinda malam ya faɗi kwanaki ko kankuci din wannan tambayar sai ya ce menene tarkil ba'as bar sabo ki bar sabo ya bar sabo har ya kawo maganar imam shafi ko ya kawo baiti da imam shafi ya ce shakautu ila waki'i su'ihim fa arshadani ila tarkil ba'as wa awsani bi anna al-ilm nurun wa nurun la yuqta al-'as ilmi haske ne da Allah ilmi haske ne da Allah duk wanda Allah subhanahu wataala yake so ji annabi Muhammad man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din in Allah yana son ka da alkhairi sai sanar da kai addini to saboda haka alkhairi da ilmi haske ne da Allah ki yawaita addu'a ki yawaita istighfari idan kika zo zaki karatu idan kika zo zaki karatu in ya kwace miki ni kamar yadda nake in ya kwace mu sai istighfari in istighfari astaghfirullah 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 allahumma anta asanti abinna allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika masata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu har zuwa karshe idan ne wannan sai manzon Allah salati in ne manzon Allah salati sai in kara dana ta da izinin Allah kuma da dauka to ke ma shawara da nake ba kike in kika yi haka in Allah subhanahu wataala in ya kaddara miki wannan abu zai kaddara kuma ki naci kamar da aron ma faɗi ranan naci kuma ga addu'ar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake Allahumma ya muallima Ibrahima alayhi wa kuma Allahumma ya muallima Ibrahima ya wa ya mufahhima Sulaiman alimni karanta wannan in kina yawan karanta wannan da izinin Allah haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ka ce Sheikhul Islam idan yace idan abu ya rikice mushi yayyayyayyay rikice mushi sai ka karanta wannan idan kuma lokacin hankalinki ne ba kwanciya ba ka samu nutsuwa sai yace Sheikhul Islam yana karanta wa qala lahum nabiyyu inna ayata mulki ayi ace ku mutabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka ali musa wa ali haruna tahmiluhu malaika inna fi dhalika la ayatin liqawmi yu'minun ke dinga karanta tabbas kuma wannan tana da tasiri ne wa tasiri sosai wallahi yana da tasiri in kika dage zaki ni na jarraba wannan ko a filin jarraba na jarraba wannan naga taimakon Allah naga taimakon Allah duk abinda na karanta kin zo lokaci kin ka karanta mai ka zo jarraba sai dibibi ce ina zama a hall na jarraba har yanzu haka ina zama ne addu'a wannan zai tanana ta قال له النبي ان ايه الملك يتكرم فيتكرم سير ده هكلي ني اكون تا نسا بزوا ابين ده اكاي سي كي ابو وند ده كرنتا شي كرن جي ده جي ان زوا سي كي دينا تزوا هنا تزوا ده تمام الله تو وين شي ني شاورا ده كي كلمه الله يسامي داتي سبحانه ولا تجي مالم الله يسامي على الخير لو لا بابا بني يا رسول وما انا بنسى ازل اما بنسان كو يا راما با وما kuma ban da ranar da zan rama mishi to malam ya zan yi su na'am yanda yake mahaifinka ko mahaifina ko makamanta haka ya rasu ana bin shi azumi ko kuma mutum ya rasu ana bin shi azumi misali mutum bai da lafiya azumin nan yau azumi nawa sha bakwai mutum ya fara azumi yayi 1 2 3 4 5 misali sai rashin lafiya sai rashin sai ya ajiye azumi daga biyar zuwa nawa azumi nawa ake bin shi sha biyu sai ya zama da yayi ciwo yayi ciwo yayi ciwo har azumi ya kare har me azumi ya kare sai Allah subhanahu wataala azumi ya kare da sati ɗaya da kwana uku sai ya rasu ana bin shi azumi ko ba a bin shi ana bin shi azumi
to wannan azumin da ya rasu ya bari bai rama ba ciwon ya tashi har rasu wannan azumin ba a rama shi kun gane ba a rama shi watan azumi yazo sai ya samu mutum bai da lafiya bai ma iya yin azumin ba har aka gama azumi bai kode ba azumin ya bari bai kode ba sai yazo sai ya rasu wannan ba a rama shi azumi ba ramuwa ba ciyarwa mutum yayi tafiya yana tafiya misali mutum ne direba babban moto ko ne yawan tafiya yana tafiya da tafiya sai aji azumi da ya aji azumi sai ya zo gida yana zuwa gida ya dawo ya aji azumi kaddara mai azumi da fara 30 yayi tafiya je ya tafiya dawo ya tafiya dawo kun gane kun sa akwai mutumin da zai dauki lodi yana zuwa yana sauki sai ƙara koma yana zuwa yana sauki to irin wannan sai bai kaddara ya yi azumi ba saboda bai zauna a gida ba Allah ya ga azumi sai ya ce zan rama azumi bayan sallah da irin kwana hudu ko kwana biyar sai ciwo zo musu sai rusu to wannan azumin ba za a rama mishi ba ba ramawa ba ciyarwa Allah bai bashi kuɗi ba saboda Allah subhanahu wa ta'ala cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyami ukhra zai rama a wani kwanaki ne da mutum Allah bai bashi kuɗi kun gane mata ta sha azumi saboda larura ko shayarwa ko ciki ko dai makamantansu ko kuma al'ada na mata ta zo ba kafin ta rama bayan sallah da kwana kan sai ta rasu to wannan azumi ba za ta rama shi ba za a rama mata ba gadanta amma mutumin nan ya yi rashin lafiya ko ya dawo daga tafiya ko kuma mace ne ta gama komai har ta samu dama ta zauna wata daya wata biyu lafiyar ta garau ba abin da ta yi ba abin da ta yi tana da ikon rama sai ta kira ba ta yi ganganci ta yi sakaci har ta mutu to wannan shi ne magadanta za su rama mata in za su iya yi su yi azumi idan ba za su iya yi ba sai su ciyar idan kuma ba za su iya yin azumin ba ba za su iya yin ciyarwa ba babu komai a kansu wannan shi ne fatawar shekul islam ibn taymiya a cikin fatawar kuba wannan ita ce fatawar shek abdul aziz bin abdullahi bin baz wannan ita ce fatawar lajnatu da'ima wannan ita ce fatawa na abin nan wanne abinda akwai wani abinda da na bude jiya a darul ifta duka waɗannan su ba da wannan fatawa in dai ba a samu sakaci daga gun mutumin ba to kin ga yanzu tunda ba mu san ke tambaye ki ba mu san abin da position ba ba aje ba shin rashin lafiya Allah ya bashi dama ya sakaci ne ko kuma Allah bai bashi dama ba idan Allah bai bashi dama bane ba sakacin shi bane to wannan la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha ke ma din da ba zaki ba Allah bai dora miki ya ce dole sai kin rama ba in baki da hali fattaqullaha mastata'tu ko a ji tsoron Allah ba godan yawo shi ba Allah ta'ala na wannan tace malam Allah ya saka ku da alheri tambaya ta tace na ita ta zai yi abin da yawa ne kuma kawai shawara take nema na mijinta ne baya kula da hakkokin da yake kansa kamar su ce da Allah ya rama masa cewa su asibiti da tufafi da makaranta ta ce shi dai kullum a babu yake duk abin da aka tambaye shi zai ce ba shi da shi to malam ni yanzu duk abin da yake kaina wato hakkin shi da ke kanta wanda Allah ya dora mata tana yi masa na aure kenan bukatar shi da duk sauran da tana yi amma yanzu ta gaji za ta daina don ta ce ba ta ganin girman sa yanzu kwata-kwata kuma kowa ya gaji da kai kara ya ce ba wani isa ya gaya masa gaskiya ya ji malam ba dan yara na ba da tuni na tuni to ina tsoron tarihi yara zai lalace ga shi ba ni da albashi da iyaye a kusa amma ya uwansa suna nan kuma sun yi sun kokari a kan shi ya gije to wannan a guguje musulunci dai kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya sa aure ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة لتسكنوا إليها سبب تسامون زواء زواج مجي تسامون زواء زواج مجي تسامون زواء زواج نيني جماعتنش
kuma Allah subhanahu wata'ala yace wa ashiruhunna bil ma'ruf kuyi mu'amala tsakanin ku da mace ta yi mu'amala da mijinta inda dabi'an mu'amalar yake bi ma'ana al'adance shi ne al ma'ruf al urf kenan al'ada al'ada kuma yani ake zama aure da kika taso kika same da iyayenki suke zama aure ka same da iyayenka suke zama aure haka al'ada yake kun gane magana da ake a muku ruzo mun samiya musu da dukan ba iyayen ba ta ko ba sa ce da su ko okay suna cewa ba sa duka to al'adar ne kenan shi anan dole miji ya ce bawa dole miji ya ki dukawa ba ta shi to wanda ya zama haƙi akan kowa tunda al'ada ne kuma Allah subhanahu wataala shi yace akwai soyayya da kauna to idan aka rasa ɗaya daga cikin wannan akan samu matsala kuma sai Allah ya sa wajibi akwai haƙoƙi haƙoƙi daga ciki akwai ciyarwa malamai sun yi ijma'i imamu nawawi yake cewa amma nafaqatu zawja fa wajibatun bin nusus ciyar da mata